muna so a yi mana adalci. Mu musulmi, musamman 'yan arewa, muna buƙatar a yi mana adalci a wannan ƙasa tamu. Kafin nan, daga cikin matsaloli da ake samu na rashin adalci, akwai wani wanda ake ce masa barista Abbas Mu'azu, kamar dai yadda suka rubuta, koko kamar yadda suka taho da shi. Duk da wasu sun ƙaryata cewa wannan mutum ba lauya bane, amma ya yi rubutu da yawun lauyoyi, da fatan lauyoyi za su bincika su gano wane ne Abbas Mu'azu, kuma a wace can ba yake, mana irin lauya ne shi, mai zaman kansa ne ko lauyan gwamnati, ko ma dai me yake. Akwai ɗaya daga cikin manyan malamanmu na ƙasa, babban malami Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna, za mu ga yana yawan yin bayani kan matsalolin da ya shafi ƙasa a matsayinsa na me ɗan ƙasa, yana da ikon ya yi bayanai. Wanda wannan lauya ko wannan mai suna Abbas Mu'azu ya kafa masa ƙahon zuƙa, har ma yana kira ga hukuma ta kama malam. Kira yake ga DSS su kama malam. Kai ka ce ana tsoron DSS. DSS ɗin nan ƙannanmu ne da yayyenmu da 'yan uwanmu, ko ba haka ba? Mutane ne kamanmu. Kuma a ƙa'idar dokar Najeriya, to dai malami yana da dama ya shiga cikin siyasa ya yi takara. A dokar Najeriya babu inda dokar Najeriya ta hana malami shiga siyasa. Ni da nake tsaye ina magana da ku, na yi takara, na yi siyasa kuma na yi takara, kuma wannan bai hana ni addini ba, ina nan ina yi. Ashe kaga dan kaga Sheikh Ahmad Suleiman wurin siyasa ba ruwanka, in kana so ka yi, in baka so ka ja bakinka ka yi me, ka yi shiru. Malamai da dama suna yin siyasa, babu wanda ya haramta wa malami yin siyasa, ko a doka ko a addini. Malami yana iya yin kasuwanci, yana iya siyasa, yana iya aikin gwamnati. Don haka muna son masu tunani irin wannan su san haka. Abu na gaba shine malami yana da iko ya tallata wani ɗan takara da ya ga ya dace. Shi ma ɗan ƙasa ne, ai ka saba mani, in na tsaya na ce ni wane nake so, kai kuma kai tsalle can ka ce ba ka son shi, shikenan mu ci gaba da sallah tare, ka zaɓi naka in zaɓi nawa, ina ga ai ba laifi ba ne. Amma bai yiwuwa kai kana iya magana kan siyasa sai malami da ya san Alƙur'ani, ya san sunnan manzon Allah, ya san tarihi, wai kai ne ka fi shi sanin duniya. Ai akwai wuta cikin wannan. Yadda malami ya fi ka sanin addini, to duniyan ma baka fi shi sani ba, ya san abin da ake cewa duniya. Don haka mutane su daina tsangwaman malamai saboda malamai sun shiga siyasa ko sun yi magana kan siyasa.